Da Arewa, zan ban maka wasiya. Ina jin ka. Don Allah, ko da na mutu a riƙe min yaron ga. Don na san kai ɗaya za ka riƙe min yaron ga nawa. Fas, shekaran jiya na bi gonar mutane na ɗibi kudu na haramu. Na ci amanar mutane. Ko kai shekaran jiya mun ta yi cin abinci. Na ɗauke ma 950. Mutuwa zan yi ɗan Arewa. Ba ka mutu. Ba ka mutuwa. Ban mutuwa fa ko. Babban bakin ciki na. Gonar Tanimu. Na ta na ɗiyo mai mankani rankata. Kaf da gwaje shi wallahi kuma ni ne na sai bai ci ko ɗa cikin wallahi har gidan da noma a an hankabe ta wallahi. Baba bara in ta yin toba. Ta da ruwan fa. Ai Allah ne so. Kai. Ciwo har yanzu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Arewa. Wai ciwo ma kai har yanzu. Wallahi malam gashi nan lamarin da yau wajen wata 4 mun an sace kai duk da gonakin mu da muka ji da su wajen gona 7 ya ce komai ba a gane mu ba yanzu. A kudan tashi hankali ke. Ciwo ga shaƙe kai ƙarshe. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wai wadan magunuka an kai amfani da su wai. Wallahi. Babu duk kucce kuma kun je ko ina wai wurin magunuka har yanzu sai. To wai ku a dakata. Shin wai kuwa kun kote kun garzaya wurin Usmanu sarkin taurin jihar Kebbi? Shi na da su in yi magana. Sarkin maganin jihar Kebbi na gargajiya. Sannan shi na sarkin maganin jihar Kebbi ko? Wale yaro na Ibrahim da ya rashin lahiya. Aka rasa gane me ke damuwa tai. Wallahi can na garzaya na ji aka bashi magani. Kwana 2 ya kasa mafarki. Ni da ni aka tai. Sauran maganin da ya raguwa shine na taho da shi saboda naji an ce don Allah a jarabta shi a magana. Dan Arewa a jarabta shi da wannan. Tulu. Malam Shantali. Na'am. Do Allah ko yana mutuwa zan yi. Ba mutuwa bane. Ai kai bane ga maka ja. Shi wannan malamin wato Usmanu sarkin tauri ba ma iya wannan ciro ta ba tare iska cirewa yake. Gaba dai. Ta kalle ke ga ba. Kwanaki yaron tun shi mu da yabi tsohuwa tai. Da ta aka ɗebe mu aljanna yana da ciwo hauka shike ne wani. Yanzu a za a yi a bashi magani. Ai ba ma a bashi maganin ba. Baka bincike da ina na za a gani. Allah kai nan da Malam Usman sarkin taurin da nake. Ai kana tsaya sanya. Ai ka ni wannan ba Allah. Masha Allah. Ai in dai maganin Usmanu sarkin taurin jihar Kebbi ne. In Allah ya so da wannan. Kai ni hafa don Allah bayani za ku min inda ta direct. Kai kwante da hankalin. Bare shantali. In dai can na da ka je cikin birnin Kebbi. Kace a gwara maka shi ya fara. Nan bayan gidan sarkin Gwandu. Da ka je nan bayan gidan sarkin Gwandu, gida ne na nan ofishi ne na nan. Bare kuwa. Da ka je ba wahala. za ka gane shi nan da cikin jihar Kebbi. Kware ku amma kai a hankali wallahi sai ka cin wallahi saboda jama'a annan cin kowa na zuwa dai ina dai samu ko ai kuma ana kira ce sunan bawaya a cikin sauƙaƙe tafi da gidan kankana aikar dai ka samu waraka cikin ikon ubangiji Allah nan bawaya ce ta ka same ta kai kai ai ina ga ma tili kai ne kinan ani ne amma la Shantali ni ai abin ba mamaki kai wai kowa kai na ni ko na la ilaha illallah Malam Usman bin Kebbi dan girma Allah mu garzaya ta a an fi mun magani don ka na kware kai shi yanzu kana nuna halan kai sauki ne ni wai billahi ladi hadda ka da ina iya tura nan da kaga kai Malam Usman wato sarkin magungunan gargajiya na jihar Kebbi maganin sa za a samu waraka ga mai neman ƙarin bayani zai iya tuttuɓa mu kamar wannan lambobin masu tafiya ƙasan bidiyo